fa kuna mantawa cewa ba abu ɗaya kawai na rasa ba. Kuma ba matsayi ɗaya kaɗai Sumayya take da shi a wajena ba. Tana fa riƙe da ɗana. Mahaifiyar ɗana ce. Kai, wai kai me yasa ko da yaushe da mun fara magana sai ka kawo mana maganar Yarima Ahmad? Raina matuƙar ɓaci yake idan na tuna har yanzu yana hannun tsohuwar matarka. Kuma saboda haka ina nan ina irga kwanakin da ya rage a yaye shi. Idan kwanaki suka cika wanda za a yaye shi minti ɗaya ba zan ƙara ba, zan tura a ɗauko shi. Dan Audu. Na'am. Hajiya mai mana mai kasusuwan arziki uwar Sumayya. Kai, wai me haka ne Dan Audu? Kyale shi, Rabi, kyale shi. Kaya dai ba na bukata. Kuɗin nan ko ma ta yaya aka same su, ni ba na bukata. Haba mai mana. Tsakaninmu da ke ai akwai alkhairi, kuma dukkanin abubuwan nan da kika gani. Sanadin fa duk a tsakaninmu yake. Tsakanin suwa? Tsakaninmu. Ai kai da ganin fuskar Ikram har abada. Wai kai dan Allah tambaye ka mana. Me kake ne tare da Ikram ne dan Allah dan Annabi? Za mu ɗauki lauyoyi. Za kuma mu ɗauki masu bincike, masu zaman kansu. Sannan za mu haɗa da jami'an tsaro. TOP za ta kashe ko nawa ne kuma ba za mu taɓa yin ƙasa a gwiwa ba insha Allahu. Har sai mun ga mun ƙwato wa mahaifiyar Bala haƙƙinta. Mu za mu fara shiga? Bismillah. sassauci maganin su da inganci a cibiyar sassauci babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan sassauci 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 maganin su da inganci sassauci wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin? Akwai sabon product ɗin mai suna Ubangidan Fitakunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka. Sai kuma wanne? Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata. Su ma idan muka haɗa musu magani, za su samu lafiya, bi iznillah. Sassauci wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa? Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya. Sassauci wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara? Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah. Sassauci muna buƙatar mu san guraren da ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku. Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'annan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin. Sassauci akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauki ba tare da sun sha wahala ba? Duk mai buƙatar maganinmu muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah. Sassauci mun gode. Masha Allah. Masha Allah. Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu alhamdulillah.